to ka hada da Allah. Inda Allah ba zai iya zaɓo mana garantin annabi ba, shi zama annabin da ba zai kuskure ba zai sabo ba, wanda zai kawo mana aike sak ita ko zuwa gare mu. In har Allah ba zai iya wannan ba, a gurin ka ɗauki haka, to ka hada da Allah da annabin ta kai bandin musu. Kuma yadda Allah ya mana zaɓe na gari, ya turo mana nagari nagartacce, wanda kuma ba zai kuskure ba kuma zai saba ba. Don haka duk maganar ta zo, ko wace iri ce, inda aka ce ta zo an samu karo da dutse da kwai, domin za mu ƙara gargara ba. Ana haka. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana matsayin waje hange. Kai a yau ba idan ka ɗauki ma sauran annaba da manzanni ka haɗa su da annabi sallallahu alaihi wasallam ba mai ne. Ka ce ɗaya suke annabawa da manzanni ma ka haɗa su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba dan an aiko mana shi ba dan annabin mu bane dan haka Allah ya faɗa. Tilka rusulullah fadalla ba'dhum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Dukkan su annaba mutane masu daraja. Amma mai daraja saboda ta kowa a da Muhammad. To haka ake. Kowanne ka bar shi a matsayinsa. Kowanne da annabi ya lissafa suwa ne har mutum 36 kuma a gaban sai ce tukuru yake gaba ta. Dole. Allah ya kyauta. Kuma ba wanda suka fito filin ba. Ake cewa ba za a taɓa bai dan salon. Wato abin da ya sa ma bai fito ƙwaro-ƙwaro. Shi ba ya riga annobar duniya ne. Imana. Ya riga annobar duniya shi ma da ya shiga wannan riga da shi ma da jiyan lawa a roza da kwarai kuwa da abin da zai ce da jiyan lawa to ya riga annabi tafiya. To da haka an samu matsala da yawa a kansa ko ta kan sallarsa da waye an saukar da ayoyi isa ya fito baro. To mu aƙidan ma abin da muka sani Allah ne. Annabi ne. Shikokinsa ne. Sahabbai. Wani aka ware ya ce ga sunan na kirki ne annabi ke bin su yi zauna da su lafiya muna tare da su. Amma wallahi duk wanda annabi ya tsine masa wallahi ma tare da su. Duk wanda annabi ya taba shi ba ma tare da su. Wannan irin matsala yanzu kawai kanta mutane tsoro ba suke yi yau su faɗa. Wai an sa mutum an sa masa wani abin da ƙaidi. Wai ba za ka yi maganar wasu daga cikin al'umma ta musulunci kamar ƴaƴan annabi da shi annabi ba za ka rubuta su ba. Ya je daga ce ɗan kaza ne. Ko ka ce ɗan jahannama ne. Ka ci neman gwala'i. Haka kurin dan tsoron za a yi wata magana ya dinga cuɗanya ƙarya da gaskiya ba. Bai kamata ba. Ana ce an yi karo da ma'aiki da sahabi ka ɗauki sahabin ka kaddara cewa sai ka fita shi daga cikin matsalar da yake ciki shi annabin ya fada. Ko umar ba ce ta maka ake. Ko annabi ya tsira kowa shakar ne. Allah ya tsira kowa shakar ne. Abun sa ne za ka ga ana abin nan duba nasi a ce a duba ko kaza a duba ko kaza a duba ko kaza dan annabi ya kubuta. Wannan shi ne abin da ya kamata kowa ya ta aƙida mai kyau maganar dan wani ne sai dan wani ko kuma za a tsare ka ko za a dame ka da surutu ko da waya in aka yi irin wannan magana ko malamin da irin wannan magana za ku ga da safe zai sha test a waya sai ka ta test a waya amma wallahi da annabin ne zai zo ka rubuta shi ya fada cikin matsala ba mai ma test ko mutum amma in kai maganar wannan to wace ga ya ga test to malam wajen bangare kuma kaza ba to malam wajen bangare kaza ba to ta an taba wa sahabi ba kuma taba shi aka yi wani mafita ake so a ba annabi sallallahu alaihi wasallam wasu abubuwan ma fara ake ta samun cin kan da waye duk ɗan yawan haka wa sadakanta kuma muna na akan bakon annabi ne ya'yansa ne kuma Allah ne haka muke tafi Allah shi ne gaba da kowa shi ne gaba da kowa ya haka ma ba a cin karo da Allah da annabi wallahi ba a cin karo
kawai abu ne guda ɗaya mana aiki ɗaya ake yi Allah ya aiko shi ya isar da sabon Allah aiki ne guda ɗaya kuma ya isa to shi sa ma kawai kuma da haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma sai ƴaƴansa da kuma ka sani bayan shi to daga nan kuma sai mu ɗauko sahabi mutane masu daraja mun sani amma muna faɗa cewa duk wanda annabi ya zage shi ba mu bashi